malam lafiya ka tsaye da ni taimako za ka yi mu kai taimaka min dan Allah nan bayan jigila mota za ka je ka ajiye ni wallahi DPO ne ya aike naira 1000 zan baka mai adare da sau in na dauke shi naira 1000 nake bashi ya je kai ni sai in baka ma 1000 ni za ka ban 1000 zan baka wallahi ba matsala zan baka ya ina alhaji an gama ai gurin ka zan je ka san matsalar da aka samu na dauka gyaran na wuri ne to wannan distributor din shine ya samu matsala wallahi fadan alhaji nake gudu wallahi fadan alhaji nake gudu dan Allah dan annabi DPO ne ya aike ni dan Allah ka taimaka min wallahi tafiya da sauri nake wallahi kai hakuri yanzu zamu biya gurin alhaji zamu je wallahi zan sa ya kara ma 1000 zan sa ya kara maka 1000 Allah Allah kenan na yadda wannan kaga sai ka sha mai kuma sai ka tafi ka gaskiya ne Allah kai kokari ba abin da nake so ka gaya masa ka san alhaji ya san magana ɗaya nake masa to ka ce masa sai gobe ni zan je in san in yi confession din sa in san ya zame da shi dan to ba wani abu dan Allah ka dinga hakuri da mutane ka ji ko haba ya gaye mu je wallahi na ji gyaran man ba zai so na ba da gyara tun yaushe nake jira to abin da kake tunani ya lalace a cikin mota ba shi bane ya lalace to ya kamata tun yaushe sama da awa 3 wallahi na yi iyayi wannan wani irin saboda ma ne ga wancan bawon Allah tare da shi muka taho to ta zan yadda da kai wallahi shine shaida ta to ka kira min shi mana bismillah barka dai. Barka dai. Ina gajiya. Lafiya lau ya garin ya aiki. Alhamdulillah. Abinda wannan bawan Allah yake faɗa gaskiya ne? Billahi la ilaha illa huwa duk abin da ya faɗa gaskiya ne wallahi. To kai ta ina kuka haɗu da shi? A'a, ni DPO ne ya aike ni. Yace yanzu in karɓo man wasu abubuwa. Shine sai ya gani sai ya tare ni yace dan Allah kaga abokina. Zo mu je gurin mai gyaran mota. Shine na ɗauko shi. To yanzu ya za da Allah dan ba ni aran mukullin zan dan aike shi je kira mun bakanikin. A to min da mota. Alhaji sai dai DPO ne ya aike ni da shi. A ba komai ba ai duk mutanen mu ne. To ba shi. Ba matsala ka a bashi. Kai kuma dan wani gari ne haka? Ba ni? Alhaji ni mutumin giya ɗaya ne ai. A giya ɗaya yanzu kake? Wallahi. A babur kuma garin da Allah na mota ma da ƙyar take shiga amma babur. Wallahi muna sa rai da yan Allah da kansulolin na wannan lokacin da yan majalisu za su yi mana titi. Na ji diddewa wannan ba. Ga wannan da Allah zan dan aike ka nan wajen nan shago za ga an sa shago a rubuta Gambara Communication. Da suke suna sai da dan katuka da harkar dai wayoyi dai. Yanzu abin da za yi ka dan sauri ka je ka karbo min kati. To. Ai sauri. To Allah ya sa da ba zai dade ba saboda a ba matsala ai mutane dan buga DPO on waya yanzu nan. Me kace? Gambara Communication. Gambara Communication ko? Wannan shine giya dan. Ni na manta ma wallahi bai gayan ba ko MTM ko Zen ko Etisalas ni wallahi na manta ma kowanne amma a'a yanzu nan fa kaga dan adam ina alaji yanzu fa kaga da akan wannan kujera fa yanzu nan ba da aike na so kati iko Allah kaga alaji da ya aike ni so kati yanzu ya tashi daga nan kaga fa ko uzuri ne ya kama shi ga cikin gida Alhaji wallahi yanzu ni ta rike ko yana cikin gida ma. Ai wannan gidan da ka gani, mai gidan ya daɗe da rasu. Yanzu ma da ka gani gyara ake yi na shiga nake dan dubawa. A'a. Kaga can ma ba ai ba kuwa. Dan Allah ka ban maganar nan. DPO ne ya aike ni da mashin din nan wallahi. Ai ka san DPO, ni ban san DPO ba. Na ga ma nan gidan ba wani mai gida Alhaji ba. Wallahi tallahi ciki zai shiga. Ki zaka shiga? Wallahi. To shiga. Wayo Allah na! Ni ke na sabon mashin a 1000.